أبو بطاني جعلني خليفة التجاني محبة من سيد الأدناني wai ga da shegu suna fasa wannan a baiti da cewa wai wanda ya so Shehu Ibrahim ya bana Shehu Ibrahim kawai shi cikin aljanna in ji uban waye ga ma wannan fasara haka zamanin annabi akwai Shehu Ibrahim ne zamanin sahabban manzo Allah akwai Shehu Ibrahim ne zamanin tabi'a akwai Shehu Ibrahim ne da ba su ga Shehu Ibrahim ba shi kenan wuta za su dan tana shegi ha abinda Shehu Ibrahim yake nufi wa man yuhibbuni wanda duk ya so ni ya so abin da nake tare da shi wa man yarani wanda ya ganni ya karbi abin da yake tare da shi fi jannatul kuldi zai shiga gidan aljanna na dawwama bila buhutani babu tuhuma me kake tare da shi da me kake tandawo Shehu Ibrahim za ana ne khalifatul tijani ba wai ni ne wani abu dan ba a'a khalifa ne na Sidi Tijjani ya ce ai sallah cikin jam'i a kaunaci iyaye ayi ibada a nisanci kaba'ira a rike karatun alqur'ani ba zina ba shaye-shaye a natsu da kyau idan ko mutum ya rike wannan da lazimin safe da yamma to wannan zai samu alherin da muke tare da shi kuma wannan abin duk ba mu same shi ba sai don muhibbatu min sayyidil adinani kaunan manzon Allah da muke kaji watan da shi inda bai zama mai son annabi ba da bai zama haka ba amma a ture Allah a ture annabi a daushe Ibrahim a nuna ya fi Allah ya fi annabi dan kana shegi Allahu akbar ya kamata yan dariƙa ku za ku ci uban irin wa'annan in ba haka ba za su cutar da Shehu Ibrahim da Sidi Tijjani Shek ɗan rubuci bai tsine musu albarka ba a nan ta rasa ɓaro ta tsita ka gare shi sai ta yi jajajiri in ka ce komi ɗaya ne ka ce buɗa duburanka don uban kamara da kama shi yasa ku kula ka su zo muku za a gan suna yawo da yan mata da yawa wannan kaza wannan yan iska ne tatattu ba na Shehu Ibrahim bane yan iska ne tatattu ba na ƙarshe ma sallah ma sai a hole ba damu da sallah sai a kawo ma karuwa sai a ce ma sayyida ne a mata addu'a ka ci ubanta na je ku je aka kawo mata da samari guda 5 tana tsakiya wannan sayyida ce nace ina su lawal sa waye na kira wasu kattun yara nace ku kama shegiya ku wurga ba ana sayyida ce nace ta ci ubanta da aka kama haka aka wurgar da ita nace ta mutu ma ka ku damu dan ubansu daga nan har wallahi tallahi ha kawai siddan a zuwa ce za a bata ɗariƙa Sidi Tijjani da na yan izala sun turo da yan iska Shehu Ibrahim haka yake Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ba haka yake ba Shehu Ibrahim mutum ne kamili mutumin kirki mai tsaye da sallah mai azumi mai zakka mai haji mai mutunci amma ka zo baka da mutunci kazami mazinaci kawai baka sallah ka zo ka ce kai dan ɗariƙa Sidi Tijjani abin da yasa na ji labarin taka lafiya ya zo ya buya lungun lafiya shege za a ci ubansa da ya gaya mana tun da komi ɗaya ne wanda za su ci uban shi na komi ɗaya ne me yasa bai tsaye a can Kano ba wai Shehu Ibrahim wai kai iskanci kai da Shehu Ibrahim ya ɗauke komai shi ne ko in ci uban wa jama'a da Allah yana ko wani ɗan hakika ka ɗauke mashin ɗin shi zai yarda ƙara fa zai kai ka to baka san waye ɗau mashin ɗin ba a hakika ka je ka tadda gonar ɗan hakika ka shuke gonan da damuna in yana da shanu ka kore shanun zai yadda to bai san waye kore shanun ba abinda fa ake nufi da hakika sai na shafi yace wa man ta'allama ilma zahiran wa lam yata'allam bi ilmi batinin faqad tafassaqa wa man ta'allama bi ilmi batinin wa lam yata'allam bi ilmi zahiran faqad zandaqa wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa ina mamaki wai wani abu da ake cewa askaru ya dan jahilin mutum wai ya ce me wannan uban wa wannan ne Allah dan ubanka wannan ne Allah ni na mamaki ba a dauko jahili yana ce wai me wannan wannan kaza ne wannan kaza ya gane ya ka ba ka da ilimin zahiri kaza kana neman badini
dan kana shege. Allahu akbar. Sai na shafi ya ce duk mai ilimin zahiri an bai da baɗini fasiki ne, mai na baɗini bai da zahiri zindiki ne kafiri kwamma mai zahiri. Wanda ya tara duka biyu ya zama faƙihi malami abun koyi. Dalili taka lafiya ya ɓuya a lungunan nan, zai iya mai da 'yan ƙauye shashasu. Idan kuna jin kunya 'yan hakika ku nemo 'yan wiwi, ka gane ko? Allah wallahi 'yan wiwi suna da rana, su nemi bulala mai kyau su je su ci ubansu. Don an je kotu ku kira mun ce ba ku san waye jirge ku bane, a hakikan ba ku san waye bane. Allah wallahi mu ce ba ku san waye bane. Ai duka ɗaya ne ya jirgi banza ai ba komai. Jama'a abin da ake dafa mutum ya kama mu dole mu faɗa a zahiri uban kowa yake. Abin da ake nufi za a dafa ka, wannan in ya buge ka mene, wannan ya buge ka mene, wannan ya buge ka mene, sai ka ce wannan ikon Allah ne, wannan ikon Allah ne, wannan ikon Allah ne, wannan ikon Allah ne. Ma'ana yanzu wannan abin da zai buge ka, katako ne ya buge ka amma da ikon Allah. In Allah bai ga daman ya buge ka ba zai buge ka ba. Dan Allah ko wanda zai inkari akan wannan tauhidi. Mai Bukari yace la taqulu law min miftahi shaytan qulu qad qadarallahu wa fa'ala ma sha. Kar ku ce ba dan abu kaza ba dan abu kaza ba mabudin shaytan ne. Ku ce Allah ne ya kaddara ya aikata abin da yake so, da Allah bai nufa abin ya same ka ba da ba zai same ka ba. Da iyayenmu idan gini ya fada ma mutum ya mutu, idan an ce me ya kashewa ne sai a ce sanadi gini, waye kisan Allah. Yanzu kaman yanzu inuwar bishiyar na yanzu kana duba ina ne? Gabas ko? Da safe ba? Yamma. Me dalilin dubowanta a zahiri? Rana ko ba aka bane? Lokacin da rana take duba nan inuwar na can, lokacin da rana ta duba can inuwar na nan. Rana sanadi mai juyo da inuwar Allah. Alam tara ila rabbika kaifa mattazil. Ya Rasulullah, baka ga ubangijinka inuwa na duba yamma yaya aka yake juyo da ita gabar. Karka ga rana ce a walau sha Allahu laja'alahu sakina, da Allah ya ga dama da zai zaunar da inuwar ta dubi yamma, ranar ma na yamma. Amma shi Allah baya abu sai da dalili, sun maja'alnan shamsa alaihi dalila. Dalilin jiyowa da inuwa ta yamma ta yi gabar, sai Allah ya sanya rana ne dalili. Ita rana dalili mai aiki Allah, kai dalili mai aiki Allah. Sai ka ce to ai dai zurma na iskanci Allah ne ya kaddara, to qulin Allah la ya'muru bil fahsha. Allahu akbar. Allah baya umarni da mugun aiki, idan kai mugun aiki kai. To ashe kenan tunda Allah, kafirai ma haka suka ce walau sha Allahu ma ashrakana, da Allah ya ga dama da bamu wauta gumaka ba, nanu wala abawuna mu da iyayenmu bautan gunki da muke Allah ne ya kaddara. Sai Allah ya ce ƙarya kuke, kulin Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da mugun aiki, Allah bai kaddara ku bauta wa gunki ba. To na me zaka ce kana son Shehu Ibrahim? Tun da ka riga ba za ka yi sallah ba, za ka yi ka koma kafiri, zina halal ki a halal, ka je ka yi iskancinka. Baban Salma da ya gama iya shegen shi har ya tashi mutuwa, waye kula da baban Salma bai isa ya bata ɗariƙa ba, dan ɗariƙa aya ne da hadisan Muhammadin Rasulullah. Sai da Tijjani ya ce duk abin da na zo da shi a jawahirul ma'auni ku auna shi da mizanin Qur'ani da hadisi, dan bai zo daidai ba ku watsar, arna ne yan iska ne, dan Yahuda sun fara shiga ɗariƙa ta. Allahu akbar. Sai da Tijjani bai ke faɗa maka a jawahirul ma'ani. Sannan Shehu Ibrahim ya rubuta risala, yace akwai yan hakika wanda ba ruwansu da aya da hadisi, ana bari'un minhum wa hum bari'un minni. Ni ba su ba ni. Ɗan kaji suna Shehu Ibrahim shegu ne ba nawa ba ne. Ji Shehu Ibrahim yas. To jama'a tilas ne tun da yace arna ne ba ruwan shi da su, dole ne sun yi tare ne. Tun da yace ba nashi bane, in za su mai iskanci ku ci ubansu, ba nashi bane. In zan za su yi iskanci su zama yan iska su kama gabansu. In za su yi alheri su zama yan alheri a zuwa ta. Amma kawai ana tuzina ta ana hawa yayin shigo,
wai ka jana cewa komi ɗaya ne ke ma ke kan yin gangan kaka ka ji shege ba ka ji dan yin kago wallahi abin akwai bakin ciki ba jama'a mu tafiya mu ba na izala ba ne izala ne za ka murkushe matar wani a shiga masallaci salamu alaikum wani fashi wani asiri wallahi tallahi ita izala duk iskancin da ka riga kai kawai a rurrufa to mu ba yan a rurrufa ba ne shehunanmu aya ne da hadisan muhammadin rasulullah sallallahu alaihi wasallam jama'a ya zan yi in yadda in ɗau ƙur'ani ina rantsuwa sannan in ga ɓarna ba za a yi magana a kanta ba wai ka ji shaɗayar bauchi ma jahili ne bai san hakika ba ka ji sheguma to mu askaru shekarar mu 20 da wani abu amma mu ba a nuna mana wai gayan kaza a an nuna mana komi ikon Allah ne ba abin da zai sami ka sai da ikon Allah idan kaga alheri daga Allah in kaga sharri daga Allah sai ka roki Allah ya yi ma in sharri ne in alheri ne ka roki Allah ya kara ma komai da ka gani a duniya kawai sanadi ne wanda shine abin da aka nuna mana amma a koma kalman kafirai masu bautan gumaka rabbi suka wa annabi su ma yanzu suna shehu Ibrahim rabbi suka cewa annabi Muhammadu kai da kake cewa kana da Allah to walau sha Allahu ma asharakana da Allah ya ga dama da ba mu bauta wa gunki na hannu wala aba'una mu da iyayenmu duk Allah ne ya kaddara muke bautan gunki ai ba mu da ikon kanmu kaji dan hakika ku kaji mai bautan gunki da dan hakika ne ku ha to ashe kenan kai kafiri ne da kai da mai bautan gunki to Allah ya yarda sai Allah ya ce ƙarya kuke kulinna Allah la ya'muru bil fasha Allah baya umarni da shaye-shaye da gunki da zinace-zinace da iskanci Allah bai da wannan ba to tunda Allah ya wanke kan shi dole sai ka dora matsiya yawa duk wanda ya ce ba ruwan shi da Qur'ani kafiri ne ku daina barin su akwai kotun musulunci ya kamata duk wanda ya kauce ku ci ubansa mu tafi kotu amma bai kamata yaro yana cikin addini ana zagan mana shi Ibrahim yanzu yin izala har kala suke wai ku dubi su takala to mu ba takala ko uwar takala sai na roma da ita addis tariƙar sirri tijjani da yana lalacewa da abubakar gumi da jafaru da sama'ila da sun lalata shi amma tun da kaga sun yi abin na Allah ne istighfarin nan da kake kallo Allah ne ya ce yayi wa anin tagfiru rabbakum summa tubu ilai yursilu sama alaikum midraran wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin wani guri yursilu sama alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara salatin manzo Allah ne ce inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima hainala Allah ne ce wa manzo Allah fa'ala mannahu la ilaha illallah ka sanar da su la ilaha illallah kuma ko ba za a tada kiyama ba sai an rasa masu faɗin la ilaha illallah la tuqamu sa'a hatta la yujadu fil ardi man yuqalu Allah muslim juz'i na farko shafi na 90 ruwayan Abu Hurairah ashe kenan mu dariga ɗan salatul fati ne akwai sha tafsirin ɗan izala dan izala ka ɗauko min tafsirin ubanka ibnu kasir juz'i na 3 a sharan huwa allazi yusalli alaikum wa malaikatahu li yukhrijakum min az-zulumati ila nur wa kana bil mu'minina rahima in cire wa salatul fati za ga al-fati lima ubul wal katib lima sabar min haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim abinda zaka gani kenan ashe kenan tunda a tafsirin yan izala akwai salatul fati an kuma suna so ai malamin namu ma zai iya samun matsala to ga tunda malamin ka samu matsala ga salatul fati a qur'ani da hadisan muhammadin rasulullahi اللهم صل على سيدنا محمد الله وملائكته يصلون على النبي الذين امنوا صلى الله عليه وسلم تسليما الفاتح لما اغلق باب الجنه يوم القيامه بعد فيقول كاذب الجنه من انت فاقول انا محمد فيقول كذبك امرت والكاتب لما سبق ولكن رسول الله وكاتب النبي ناصر الحق بالحق والذي جاء بالصدق وصدق اولئك هم المتقون والذي لا صراطك المستقيم الى صراط المستقيم وعلى اله حق قدر ومقدار العظيم اتاجبين من امر الله رحمه الله وبركاته عليكم واهل البيت ga salatul fati a kitabu wa sunna kuma in garin nan kuna son ku koyi mandiri wannan kwarton ne na Sokoto sarkin musulmi ce a tallata shi wani dan izala ce wai shi roƙiya wannan sunna ta ka yi sai ya
ɗan izala ɗan izala to al'umma ne Muhammadu jama'a wannan hoton ka saya kamar na ƙoban in dai ba ƙoban ɗan izala ba ɗan shagon ka kusa da na ɗan izala ne kamar na ya kalla sarkin musulmi ya san da kyau ɗin akwai shi a intanet kuma akwai shi a hansar ɗinmu na idan limamin juma'a na izala na Sokoto gaba ɗaya ko mataimakin amir ɗan haji tambar aka samu shege ga can yar kalanda tana can ba yaran suna taɓa wayan nan